Alaikum barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna wasa ba da gobe. Yau da ku ji mu da shirinmu wanda za mu tambayo game da 'ya'yan itatuwa ma'ana bishiyoyi. Kamar a misali da ke cewa mutum banda kargo banda sabara a girgo bishiyoyi guda 10. Idan yana girgowa idan na ce masa banda kargo banda sabara girgo bishiyoyi guda 10. Idan ya ce nim na sake tambaye shi ya sake ce mangoro to idan ya tike bai je 10 ba to ya faɗi. Saboda haka ya kun ji daga gare mu. Assalamu alaikum malam mai mota za mu ma tambayoyi ne game da bishiyoyi banda kargo banda sabara ka kirgo mana bishiyoyi guda 10. Sabara, Banda kargo banda sabara kirgo mana bishiyoyi guda 10. mangoro, abarba, ayaba, lemu. Ka bata inda kace kawai ka bata. Baba da. Assalamu alaikum malam Salisu. Mun dawo gare ka banda kargo banda sabara ka kirgo mana bishiyoyi guda 10. Kace me? Banda kargo banda sabara kirgo mana bishiyoyi guda 10. Oh, muna da mangoro. Sauri. Muna da Ka bace muna da kawai banda kargo banda sabara kirgo mana bishiyoyi guda 10 kai ka faɗa kawai. mangoro. Taura. Ka bata. Ai ba shi. Assalamu alaikum malam da rake. Ana dawo ma tambayoyi ne da Allah. Banda kargo banda sabara kirgo mana bishiyoyi guda 10. Kediya, mangoro, duri, alaba. Ka bata ka tiki yayi. Malam Cinedu, da mu ma tambayoyi ne banda kargo banda sabara kirgo mun bishiyoyi guda 10. You know the Yara? You know the Hausa language? You dey for Arewa? Wow. Okay, make I ask you something in English. But I want you to repeat it 3 times. Are you ready? Pika paka pick a pick of piku pika. A pick of piku paper pika paka pick. No, I said it. Pika paka pick a pick of piku paper. A pick of piku paper pika paka pick. Cinedu, you don't poke.